12 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Labaran ƙasa da na ƙetare. A cikin labaran za ji cewa shugaba Tinubu ya naɗa Ganduje da Gawuna da sauran wasu mutane akan wasu mukamai. Za a mayar da rubuta dukkanin jarabawa da na'urar kwamfuta nan da shekarar 2027. Kotu ta ayyana kungiyar Lakurawa a matsayin kungiyar ta'addanci. A ƙetare kuwa za a ji cewa Trump ya ba da umarnin sakin wasu takardu na John F. Kennedy da dai sauransu. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Juma'a 24 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijira, tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 24 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Shugaban kasa Bola Tinubu ya amince da nadin shugabannin hukuma da shugabannin kungiyoyi 42 na tarayya da sakataren hukumar tsaro ta farin kaya, shige da fice da kuma gidajen yari. A wata sanarwa da fadar shugaban kasa ta fitar a ranar Alhamis ta hannun mai baiwa shugaban kasa shawara kan yada labarai da dabaru Bayo Onanuga, dukkan naɗe-naɗen ya fara aiki nan take. A cikin jerin sunayen tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje shine shugaban hukumar kula da filayen jiragen sama na tarayyar Najeriya a ma'aikatar sufurin jiragen sama, sai mataimakinsa Nasir Gawuna shine shugaban bankin bada lamunin gidaje na Najeriya, yayin da Augustine Umahi shine shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. A jiya ne wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ayyana 'yan kungiyar Lakurawa a matsayin kungiyar 'yan ta'addanci. Kotun ta kuma sanya wasu kungiyoyi ire-iren su a kowane yanki na Najeriya, musamman a shiyar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya a matsayin kungiyoyin ta'addanci. Mai shari'a James Omotosho ya bayar da hukuncin kan wani sammaci da babban mai shari'a na tarayya kuma ministan shari'a Mr. Lateef Fagbemisan ya shigar. Kotun ta kuma haramta wa mutane shiga duk wani aiki da ya shafi gurfanar da mutanen Lakurawa da duk wani suna ko wani dandali da aka bayyana. Gwamnatin tarayya a ranar Alhamis ta bayyana cewa za ta inganta bangaren jarabawa na kasar nan da zuwa shekarar 2027 zuwa yin amfani da na'urar kwamfuta. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ne ya bayyana haka a yayin kaddamar da kwamiti na inganta bangaren rubuta jarabawa a Najeriya Abuja a ranar Alhamis. Alausa ya ce kwamitin na da alhakin kawo ƙarshen kalubalen da ake fuskanta a bangaren ilimi don tabbatar da adalci. Ya jaddada yunkurin gwamnati na dakile matsalolin satar jarabawa da ake faɗa da shi tare da kuma inganta bangaren ilimi. A cewar sayin gyara bangaren da ake satar jarabawa yana buƙatar matakai masu tsauri, a sakamakon ba ɗalibai bane kadai masu laifin wajen yin satar amsa a jarabawa. An umarci hukumar shige da fice ta Najeriya da ta tura sabbin na'urorin buga fasfo zuwa ƙaramin ofishin jakadancin ta guda 2 a Amurka. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo shine ya bayar da wannan umarni, kamar yadda wata sanarwa Abuja a ranar Alhamis ta hannun mai baiwa shugaban mai bashi shawara kenan na musamman kan harkokin yada labarai Babatunde Alau ta bayyana. Ya ce ministan ya amince da karbar takardar koke kan roƙo na masu buga fasfo a ofishin jakadancin Atlanta da New York. A cewar Alau, biyo bayan gabatar da takardar koken, ministan ya amince tare da umartar hukumar da ta gaggauta tura sabbin na'urorin buga fasfo da ke garuruwan guda biyu. Tunji Ojo ya kuma ce akwai shirye-shiryen aiwatar da ingantaccen tsarin fasfo wanda zai baiwa 'yan Najeriya damar neman fasfo cikin sauki. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga mata a kasar nan da ma nahiyar Afirka baki daya da su guji sauya launin fatar su, wato bleaching. Karamin ministan lafiya da walwalar jama'a Dr. Isaac Salako shine yayi wannan kiran a lokacin da yake jawabi a wani taron karawa juna sani da aka shirya a kasar Gabon domin wayar da kan jama'a kan illolin da ke tattare da sauya launin fata. Ministan yayi kira ga masu tasirin fada aji da mashahuran mutane da shugabannin al'umma da su ba da shawarar nuna
kyawawan ɗabi'u tare da kalubalantar roman baka akan sauya launin fata. Ya ce ta hanyar haɗin gwiwa za a iya gano dalilin da ke sanyawa mutane suka rungumi ɗabi'ar yin bilicin tare da samar da hanya mafi kyau da za a bi wajen yin gyaran fata. A nan kuma rundunar sojan Najeriya ta musanta zargin da wani ɗaya daga cikin sojojinta da suka samu raunuka mai suna Lance Corporal Itodo David ya yi na cewar an yi watsi da shi a asibitin sojoji da ke Kaduna. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Manjo Janar Onyema Nwachukwu shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da aka fitar jiya a Abuja. Nwachukwu ya ce rundunar ta damu da jin zargin da sojan yayi na cewar an nuna masa halin ko in kula kamar yadda muryarsa ke yawo a shafukan sada zumunta. Ya kuma kara da cewar Itodo ba gaskiya bane cewar an harbe shi a shekarar 2015 kamar yadda yake ikirari. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12:06 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka kasashen ƙetare. Iyalai 25 waɗanda aka zalunta da waɗanda suka tsira daga laifukan siyasa a zamanin wariyar launin fata sun shigar da kara akan shugaban kasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da gwamnatinsa, inda suka ce ya gaza wajen gudanar da cikakken bincike kan waɗannan laifuka da kuma tabbatar da adalci. Kungiyar tana bin kimanin dala miliyan 9 a matsayin diyya kamar yadda yake kunshi a cikin karar da aka shigar babbar kotu a Pretoria ranar Litinin. Kazalika suna neman umarnin kotu wanda zai buƙaci Ramaphosa ya kafa kwamitin bincike kan shiga cikin harkokin siyasa da ya kai ga dakile manyan laifuka da dama da suka samu asali daga tarihin Afirka ta Kudu. A wani labarin kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya umarci jami'an kasar da su yi shirin bankaɗo wasu takardu da ke da alaka da kisan gilla guda 3 a tarihin Amurka, wanda ya haɗar da na John F. Kennedy da Robert F. Kennedy da kuma Martin Luther King Jr. Shugaba Trump a fadar White House a ranar Alhamis ya shaidawa manema labarai cewa mutane da yawa sun dade suna jiran hakan tsawon shekaru, kuma komai zai bayyana. Umarnin da ya umarci manyan jami'an gwamnati da su gabatar da wani shiri na warware bayanan cikin kwanaki 15. An kashe shugaba John F. Kennedy a Dallas a shekara ta 1963, inda kuma aka kashe dan uwansa Robert F. Kennedy a lokacin da yake neman takarar shugaban kasa a California a shekarar 1968, watanni biyu kacal bayan kisan gillar da aka yi wa King, shahararren jagoran kare haƙƙin jama'a a Amurka a Memphis da ke Tennessee. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Gwamnan babban bankin kasa Olayemi Kadoso ya ce shirye-shirye sun kammala domin kafa sahihin tabbatar da sashin tabbatar da yin aiki da dokokin bankin a cikin watan Fabrairu mai kamawa. Kadoso ya bayyana haka ne a yayin gabatar da rahoton mahangar kananan bankuna na shekarar 2025 wanda Majalisar Bunƙasa Tattalin Arzikin Ƙasa ta gabatar. Gwamnan bankin, wanda ya halarci taron wanda aka gabatar a Lagos kai tsaye ta Allanga Nigaka, ya ce sabon sashen zai taimaka wajen inganta yin hada-hadar kuɗi a fayyace, wanda hakan zai ciyar da tattalin arzikin ƙasa gaba. Ya kuma ba da tabbacin cimma hasashen da babban bankin ƙasa ya saka a gaba na ganin an samu bunƙasar tattalin arzikin Najeriya da kaso 4.17 cikin 100 a bana. Saurari labarin wasanni. Kwallaye biyu da dan wasan gaba Abba Adam ya ci ya taimakawa Kano Pilas ta lallasa Yimba da ci 2 da nema a karawar da suka yi a ranar 14 a gasar Premier ta Najeriya wato NPFL kenan a filin wasa na Sani Abacha a ranar Alhamis. Yanzu dai Yimba ta kasa cin kwallo a wasanni 5 da ta yi a Kano, da sarar ta kai Kano Pilas matsayi na 7 a kan teburi, yayin da Yimba ta koma matsayi na 8, yayin da ake ci gaba da tafiya mataki na 2 na gasar NPFL ta shekarar 2024 da shekarar 2025 a ƙarshen mako. A wani labarin kuma, Novak Djokovic da safiyar yau ya ce akwai yiwuwar ya buga wasan gasar Australian Open na ƙarshe bayan da ya kammala wasan da rauni a wasan kusa da na ƙarshe a kokarin da yake na samun kamban Grand Slam karo na 25. Gwarzon wasan tennis din